ليتك دوما قريب. Gaskiya azumin nan mai wahala tsabiya. Wani ne azumin nan ba na nan ko ba ya nan ko ya sani ba. Ba dai kafin in tashi alƙur'an na naɗa ƙatuwar dula ɗarkekiya na naɗa da an yashe ni alƙur'an yashe alƙur'an an yashe bara in je can hanya akwai wani famfo in jiƙa jiki na an yi shakaf na wani azumin nan bayan sa. Is the Dusty Ovista on the beat? 4, 2, Malawawo. Yin shi ne Allah ka kawo kuɗi na su taru, gashi na karo sababbin dabaru. Makiyana nake so su karo in watsa dala suna saka daru. Na tafi inda ba su so in je, na gini ba wani cece kuce. Na anshe kuɗin baturan ku ne, ina murza abin da kurocen ki ne. Na ci gaba, gaban ki ne, na ji ruwa. Alƙur'an daɗi kai alƙur'an na fanku ba ke ba ki ji ba, ba ki ji ba, ba kai ba ka ji ba, ba ka ji ba. Wadanda wata YouTube channel mai suna Waleedmukhtar sai subscribe da alamar ƙarfi. Kuma aka samu za a ƙara yi. Akan 18 da 17. Shi kuɗi nufin Allah ne. Ka san me daidai. Ka san me daidai. Kuma sallar nan ko ta Allah ya ba. Is the Dusty Ovista on the beat? I get money, make a dash. Go in the gati alasha. Go on to be married, come on, can you best that in Karidasha? I was a balayi, one to Nana, the Gaina Kuma. Not so money they change, not so money they change people. Post nonsense, Kujimado, kicking a pep, no be brado. Kaki commanded the la commando. Hey, friendo, you're just coming from US. Wow, we I make sense. Go and let